Assalamu alaikum. Sunana Hajiya Hadiza Suleiman Sarkin Shanun Shinkafi. Ina kira ga Muhammadu Buhari don Allah don Annabi ya taimaka mana halin da muke ciki a jihar Zamfara. Muna cikin mawuyacin hali. Baba Buhari ka taimaka mana don Allah don Annabi. Baba Buhari in wani abu maka ka yafe mana, ka tausaya mana, ka duba halin da jama'a suke ciki. Ga 'yan uwana can an kama, wai sai mun ba da miliyan 30, ina miliyan 30. Baba Buhari don Allah don Annabi a yi maganin wannan matsala. Baba Buhari don Allah, in wani abu maka muna tuba. Baba Buhari, mu ma 'yan Najeriya ne. Baba Buhari muna cikin waɗanda muka zaɓe ka. Baba Buhari ka sa mana hannu, wannan abu bai fi ƙarfin ka ba. Baba Buhari don Allah, wannan abin da ake ɗauka wasa. Baba Buhari zai zo ya fi ƙarfin ku wallahi. Baba Buhari a taimaka a dakushe wanga bala'i. Baba Buhari, ba ma bacci a gidajenmu, kowa baya bacci, muna cikin tashin hankali, especially local government ɗin mu Shinkafi. Baba Buhari, mun rasa inda za mu sa rayuwar mu, rana zafi inuwa kuna. Baba Buhari, ga mutane can an kakkashe su, an kona abincinsu, ba su da inda za su zanna, yawo suke yi cikin gari. Baba Buhari don Allah don Annabi don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baba Buhari ka taimaka mana, ka sa hannu a cikin wannan abun. Baba Buhari don Allah don darajar iyayenka. Baba Buhari kakkaban mu a kashe mu. Baba Buhari, ba mu da inda za mu je. Baba Buhari, muna cikin tashin hankali, ka yi banza da mu. Baba Buhari ka tausaya mana, mu ma muna cikin wanda suka sai kati suka tura ma. Baba Buhari, Baba Buhari wallahi mu ma masoyanka ne, in baka wani abu ka yafe mana, ka sa baki, ka sa hannu cikin wanga bala'i. Baba Buhari, wallahi in ya fi ƙarfinmu wallahi. Baba Buhari, ba mai bacci cikin gidan shi, ba mai kwanciya hankali, na rantse da Allah. Baba Buhari don Allah a taimaka mana, a taimaka ma 'yan jihar Zamfara don Allah don Annabi. Baba Buhari, jihar Zamfara ba ta da kwanciya hankali, mafita muke nema. Baba Buhari, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Don Allah ka taimake mu, ka bar mu a kashe mu. Baba Buhari, don Allah a taimaka mana.